Hukuma ta kama Abba Galadima kan laifin ya yi wa kilishi dukan kawo wuƙa a cikin shirin labari na zango na 15. Masu sauraro ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi dangane da shirin labari na zango na 15. Masu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Katabi News TV, tashar da take kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi dangane da shirin labari na zango na 15. A cikin shirin labari na zango na 15 ne hukuma suka zo suka kama Abba Galadima biyo bayan dukan kawo wuƙa da yi wa kilishi wato yayarsa. Ta faru ta ƙare ne a wannan rana, yayin da duk ganin girman da Abba Galadima yake yi wa yaya kilishi har ta kai ga ya iya sa hannu a jikinta, har ta kawo ga ya yi mata dukan kawo wuƙa wanda direct aka garzaya da ita zuwa babban asibiti domin a tsiratar da rayuwarta akan dukan da ya mata. Jim kaɗan bayan faruwar haka ne aka ga ma'aikata sun zo sun kama Abba Galadima kan laifin da ya aikata wa kilishi. Bayan hukuma ta yi wa Abba Galadima wato raba gardama ta tsiye kan dalilinsa na yi wa yayarsa kilishi dukan kawo wuƙa, inda ya ba su dalili kamar haka. Na farko ya ce wannan ita ce ta yi yunƙurin kashe ɗansa tilo wanda ya mallaka, har ta kai ga Allah ya toni asirinta, hukumar EFCC ma daga ƙarshe ta kama ta. Bayan fitowarta ne wani asirin nata ya ƙara tonuwa, inda suka gano cewar kilishi ce da hannunta ta kashe mahaifinsu. Wannan dalili ne yasa Abba Galadima ya ɗau doka a hannunsa har ta kai ga ya yi mata dukan kawo wuƙa, har ta kai ga hukuma sun zo sun kama shi. Babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar yamutsa hazo a cikin shirin na labari na zango na 15, inda mai martaba ya zare hannunsa daga cikin lamarin, ya ce shi babu kilishi, shi kuma abin da Abba Galadima ya aikata babban kuskure ne, domin kuwa bai kamata a ce a matsayinsa na ƙaninta wanda ta sha wahalar renonsa ya sa hannu a jikinta ba. Ya ce kowa tasa ta fishe shi, inda daga bisani kuma mai martaba ya yanki jiki ya faɗi, domin kuwa tashin hankalin ya masa yawa, ga na kama kilishi da kuma tozarcin da ta ja musu a cikin gidan sarauta. Bayan fitowarta kuma asiri ya ƙara tonuwa kan cewar kilishi ce da hannunta ta kashe mahaifinsu. Daga bisani kuma ga abin da Abba Galadima ya yi. Wannan dalili ya sa mai martaba ya yanki jiki ya faɗi sakamakon abubuwan da ya ga suna ta faruwa kan yadda mutuncin gidansu yake fitowa bakin titi. Masu sauraron mu kada dai ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Katabi News TV. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka Katabi News TV domin jin wasu zafafan labarai da rahotanni. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin wasu zafafan labaran.